Sharif on the beat. Assalamu ala maulatina na Khadija. Assalamu ala maulatina na Khadija. Assalamu alayki sayyida labbaiki. Assalamu alayki sayyida labbaiki. Ya Khadija kaka a wurin mali hujja. San kishi na rike maulatina da Khadija. Rabbi salli wa sallim ala rasulillahi wa ala alil baiti shurafa sirrillahi. Rabbi salli wa sallim ala rasulillahi wa ala alil baiti shurafa sirrillahi. Wa batula Fatima Zahra bintu Khadija. وخديجة الكبرى زوجة سراجا. السلام على حاجة قلبنا لخديجة. من alƙawari za mu fito da kiranki Khadija. Mun kasance da karu ne a gare ki Khadija. Da jiki da jini za mu yi hidima a gare ki Khadija. Da wuya daɗi za mu yi hidimar ki Khadija. Kuma ba mu bari abadan mu ne da Khadija. Assalamu ala qurrata ainina na Khadija. Assalamu ala samaratu qalbi rasul Khadija. Ummul mu'minin maulati ana na Khadija. Sayyidatu nisa'il arabiya ana na Khadija. Fi zamana maulatina na Khadija. Banda azara ba wacce ka kai ki Khadija. Assalamu ala maulati sayyida yana na Khadija. Ya kakar alil baitum Mustafa Umar mu Khadija. Ya Khadija ta al-kubra adirkini sayyida kubra. Kunki yau muka zo kubra ta amsa mana ummi kubra. Ga mu da a gare ki bar kaunar mu Khadija. Sada mu a masoyanki ummar mu Khadija. Gaisuwa ta musamman gunki maulatina na Khadija. Sallamawar mu a gare ki ya bar kaunar mu Khadija. Dan kusairi ya magiya da sayyida Khadija kubra. Mun tsaya ba ma gajiya kan hidimar ki al-kubra. Ya amince mana maulatina na Khadija. Ya hilal arshi kabar magana na Khadija. Assalamu alayki ya awwalal mu'minat. Assalamu alayki ya zawjati sayyidil mursalin. Assalamu alayki ya ummu Fatimatu Zahra. Sayyidatu nisa'il alamin Zahra. Assalamu alayki ya awwalal mu'minat. Assalamu alayki ya man anfa'at malaha bi nusrati sayyidil anbiya. Wa nazaratu mastada'at wa dafa'at anhu al-ada. Assalamu alayki ya man sallama alayya Jibril wa ballagha assalamu min Allah al-jalil. Fani allaki bima awlaki Allah min fadlik. Wassalamu alayki wa rahmatullahi wa barakatuh.